Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin daga bakin jama'a. A yau tambayar mu ita ce, wane ne shugaban ƙasar Najeriya na farko? Ku biyo mu domin ku ji amsa. Sunana Nafisat Alkasim. Ya sunan malami? Salisu. Na'am? Salisu. Salisu ne sunan shugaban ƙasa na farko a Najeriya? Shugaban ƙasa na farko a Najeriya. Murtala ko? Shugaban ƙasa na farko ne Murtala Rahmat. Murtala Rahmat. Me sunan malami? Sunana Jamilu. Me shugaban ƙasa, me sunan shugaban ƙasar mu na farko a Najeriya? Shugaban ƙasar mu na farko ne Abubakar Tafawa Balewa. Abubakar Tafawa Balewa shine shugaban ƙasar mu na farko? Shine Prime Minister farko shugaba. Shugaba kuma mai cikakken koyi ne wanda aka fara a Najeriya shine Gwen Eres. To mun gode malam Jamilu. mun gode. Me sunan malam? Suna Ali Ibrahim Shaba. Me sunan shugaban ƙasar Najeriya na farko? Tafawa Balewa. Shine shugaban ƙasar Najeriya na farko? Alright. Thank you. Me sunan malam? Sunana Nura. Me sunan shugaban ƙasar Najeriya na farko? Na farko Sardauna. Sardauna shine shugaban Najeriya na farko? Mun gode. Me sunan malam? Sunana Yahaya Abubakar. Malam Yahaya Abubakar, me sunan shugaban ƙasar Najeriya na farko? Sardauna. Sardauna? Alright, mun gode. Me sunan malam? Muhammad Jazuli. Malam Muhammad Jazuli, me sunan shugaban ƙasar Najeriya na farko? Gaskiya ban sani. Wannan me sunan malam? Sunana Malam Ayuba Musa Waka. Malam Ayuba Musa, me sunan shugaban ƙasar Najeriya na farko? Shugaban ƙasar Najeriya na farko Abacha. Me sunan malama? Sunana Khadija. Malama Khadija, me sunan shugaban ƙasar Najeriya na farko? Ni da bare na sani kawai. Me sunan malama? Sunana Saudat. Malama Saudat, me sunan shugaban Najeriya na farko? Me sunan malam? Arasan. Me sunan shugaban kasa na Najeriya na farko? Shugaban ƙasa na Najeriya Buhari ko? A ina nufin shugaban kasan farko a Najeriya. Ok, Murtala ko ba shi ne ba? Na? Murtala ko ba shi ne ba? A ni ba ban sani ba, shi yasa nake tambayan ka. Ok, ba sani ba ke tambaya ka? Gaskiya ne Murtala. Ko ba shi bane? Murtala shine shugaban kasan Najeriya na farko? Na farko ne gaskiya ba sani ba. Ko ba ka ba? Yanzu kun ka ce Murtala. Wato abin yi na sani ne ko ba ka ba? Abin da yake nufi kenan. Kenan mun gode. Me sunan malam? Sunana Musa, ana kira na suna Abba Turai. Me sunan shugaban kasar Najeriya na farko? Taɓa ɓalewa. Shugaban kasar Najeriya ta farko ta babu ne? Amadu Taɓa ɓalewa. To mun gode. Me sunan malam? Sunana Malam Muhammad. Malam Muhammad, me sunan shugaban kasar Najeriya na farko? Shugaban ƙasar Najeriya na farko Prime Minister kenan Nnamdi Azikiwe. Thank you.